dabo hanta ta takatu za a yi min tabo in an ce gabuwa rannan ban ganuwa bana fatan faruwar bakai ɗarba ba. Samun madadi da na kalla kina rikice kyawun ki ne sanadi cikin mata fit da mace ke ce ni ne na faɗi zama daban da maɗi Allah ya kai mu baɗi ni bikin da ba a yi shi a tarihi ba. Kamar da uwa har abada ba zan daina maka soyayya ba. A zuciya kin ga guri na baki zo zauna ke zance wa autar mata har cikin raina aure ne da ke nai fatan cika burina. Nai godiyar rabba zaben shi na zaba wanda ya yi haka rayuwa ba zai koka ba. So